a daular Usmaniya idan ka ji an ce duk wani hakimi na sarkin musulmi to daidai yake da sarkin ko'ina. Sarkin Gobir din nan a martaba da daraja yana kaman sarkin Zazzau ne. In sun haɗu da sarkin Zazzau ko sarkin Kano, hannu zai bashi shi ma ya bashi hannu, ba wanda zai tsuguna ya gaida wani. Sai dai ma sarkin Zazzau ya martaba shi, domin yana daga cikin sarakuna waɗanda suke daular Usmaniya na farko-farko. Amma yau a ce sarkin Gobir, dattijo irin shi, mutumin kirki mai zumunci, mutanen shi suna yaban shi a gurin adalci da kamanta gaskiya, a kama shi, a ce ‘yan ta'adda su ɗaure shi, a ɗauke shi a bidiyo ana nunowa ga ƙafa shi an ɗaure da kaca irin ta mashin, ga hannun shi a baya an ɗaure shi, ga rigar shi gaba jini face-face, ga kuma jikan sarkin Gobir na Madawa a kusa da shi, ana dukan shi ana ɗauka. Shi sarkin Gobir ba a nuno ana dukan shi ba, amma ga jini a jikin shi, kasan dai ba arziki fito da jinin ba. Ga kuma shi jikan sarkin Gobir na Madawa. Tunda ma sarautar sarkin Gobir akwai sarkin Gobir na Gwadabawa, akwai sarkin Gobir na Isa, akwai sarkin Gobir na Alƙalawa, akwai sarkin Gobir na Sabon Birni, akwai sarkin Gobir na Badawa, duka dai irin waɗannan. Duk ana kiransu da suna sarkin Gobir, sarkin Gobir. Ana kallo akan kuɗin da za a bayar, wanda shi gwamnan Sakkwatan da shi sarkin da yake kiran kanshi da suna sarkin musulmin, inda a ce Alu maga takaddawa mako aka kama, tsakani da Allah za a kai yanzu a mai wannan wulakancin ba su bada kuɗin ba. Wallahi ko Sakkwatan za su siyar sai sun siyar sun anso shi. In ma da tsiya za a anso shi za su yi tsiya su anso shi, inda arziki za a anso shi za su yi arzikin su anso shi. Amma sarkin Gobir gashi an nuno shi cikin jini, yana roƙon gafara cewa ya san in ya wuce yau a shekaran jiya kenan. Ya ce na san in mun wuce yau zuwa gobe to sai dai ku mana aikin gafara, dan ya san ƙarshen ta shikenan rayuwarsa ta zo ƙarshe. Gwamnan Sokoto na kallo, shi ne suna Sultan wanda yake kiran kai sarkin musulmi yana kallo. Abinda suka nema tunda dai sakacin na gwamnati ne, abin nan tun yana farko ake musu magana, ake cewa a gyara, ake cewa a gyara, abu ya kai haka, to a bada wani abin a an so shi mana, tunda ku kuka ja. Ko su suka ja ba? Su suka ja. Amma da a ce Alu aka kama wa mako, ai da an so shi ko? Amma da yake shi sarkin Gobir ne, shikenan ba a damu ba. A kashe shi ma ko a wahalar da shi ko ai wani abu. To mu dai mun karanta Alkur'ani abin da zamu iya. Mun yi addu'a abin da zamu iya. Ko muna fatan Allah ya kubutar da shi. Allah ya kubutar da shi, Allah ya amintar da shi. Waɗanda suke bin wannan tafarki na ta'addanci kidnappers din da masu goyen bayan su, ni da wallahi Allah ya sani ba magana wai addu'a Allah ya shirye su, Allah ya tsine musu albarka. Dan wanda